المتقين والسلام أني على خير أهلك الله الفاتي لما أقولك ولا هاتم لما سبق ناسر الله قبلك ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره مقدار العزم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق عمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول المهاجرين والأنصاري وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي ورضي الله تعالى عن قوس الأقواسي قلوب الأقدابي فريد الدهري على الإدلاكي هاتم الهتمين أبو إسحاق على جبرائيل ياس ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم السدد جعلنا الله من أهل السداد ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بها زيادة أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها يا أيمة الشيخ ادري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله يومنا زما عدد سن المصطفى صلى الله عليه وسلم زمان 63 شكرن ده منزل الله يكون قال الله يبارك البركان سيد الورى سيد الخليقي سيد الأولين والآخرين من أذكر ما هو من أفسلين قوم الشاء كديدي من فسلين قوم الشاء بيو من فهين شابن دا وتقيل الله يا ساكا فهينتا ana mana saiti ne akan yadda abubuwa suke gudana a cikin addini in an ce addini shine islamun imanun ihsanun shine an tara maratibus salasa fi maqamin wahidin kowanne za a shigar da shi yanda zaka gane saboda maqamul islami daban maqamul imani daban maqamul ihsani daban idan an hada wayannan abubuwa guda uku to su ake kira maqamud dinus salasa maqamud dinus salasa shi ake kira addini idan aka ware daya daga ciki to an samu nukusani a cikin tafiya الفصل الثالث عشر فصل نشاؤك في إلامهم أنه لا يصل السالك الناسك إلى حضرة الله واتهم يبوتن الله سالكي الناسك من إبادة بائي سادوا هذا حضرة الله بائي سادوا هذا hadaran sifatihi ba iya saduwa da hadaran asma'ihi ba yiwa gabaki da dan tsaban ibadarka tsaban ibada kokarin kai kai ka ka gane meye asma'u was sifatu ba zai ba walau jama'a ulumul awwalina ko da ka hada iliman mutanen farko wasai ba tsara'ibun nas da wa'ifun nas ka zauna da mutane daban-daban ba zai yi ba wa bada ibadatus saqalaini kai ibada irin na mutane da aljanu kai ibadan mutane da aljanu
ka zauna da mutane daban-daban ma dama ba wanda aka ba su abun mabudin abun a hannunsu ba baya yiwa ba ka sanin asma'u was sifatu illa ala yadi ashabul izin khas sai a hannun wanda suke da izini khasi sune waliyai irin wanda muke bi su Shehu Tijani su Shehu Ibrahim su Shehu Abdul Qadiri su Shehu Ali Timasini su Shehu ga sunan dai su ake kira ashabul izinil khas ashabul izinil khas sai ta hanyar su makullin a hannun su Allah yake bayarwa amma ba a hannun gama gari ba komin ibadarka komin karatunka ba za ka samu wannan izinin ba sai ta kofansu kuma kowanne za a aji yadda abin yake a bude shine faqulu za mu ce wabillahi ta'ala tawfiq game da katar ya tabbata ga Allah wa walahadi bi manihi shine mai shiryarwa da baye-bayensa ila sawa'i dariqi zuwa hanya mafi dacewa qala Allah ta'ala Allah ya ce huwa allazi arsala rasuluhu bil huda huwa allazi arsala rasuluhu Allah shi ya turo manzansa bil huda da shiriya wa dinil haqqi da addini na gaskiya al huda wa dinu ka gani al huda wa dinil haqqi kaga me shiriyan hidaya ita ake kira shiriya me dinu kaga maqamud din maratib guda biyu ne akwai hudan in an ce maka akwai bambanci tsakanin huda da rushidu in an ce huda anan to ana nufin shiriya mana shahadatu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah iqamis salati itai zakati sawm ramadan hajjil baitil masa ilayhi sabila dinun shi kuma ya hada sauran abubuwan dukka shi zai baka dinun amma akwai martaba islamun imanun daban da islamun amma imanu yana gaba da islamun islamu yana gaba da imanun amma yana an hada su za a ce dinu in an hada su za a ce musu dinu gabaki daya qala fil araisi inna allaha subhanahu ubangiji sanna sunnatan azliyatun ubangiji ya sunnanta wata sunna tun azal allah yajidu ahadan sabilahu ba wanda zai iya samu wannan hanyar illa man yaqdillahu lahu ustazan sai in Allah ya saka ka zama shehi ne shine ustazan arifan billahi masanin Allah sanin Allah daban malami kuma daban muallimin daban arifun daban ya amma duk irin sigan tafiya dai ne kaga arsalar rasuluhu bil huda wa dinu al haqi to wayin kana al fadlu waye sari dinuhu wa rububiyatuhu yana nasar da addininsa da rububiyarsa fa dulluhu sai masa nuni ala nahajil ubudiyatihi akan nahaj na ubudiya wa ma'arij ruhahu
da kuma matafiyar ruhin wa kalbuhu da zuciyarsa ila mashahadatir rububiyyati. Kaga can huwa allazi arsala rasuluhu bil huda wa dinul haqi. To addinu anan dinul haqi yasari yana nasantar da dinuhu addininsa wa rububiyyatuhu da rububiyya fayadulluhu sai a nuna masa ala nahajil ubudiyyatihi mashiga na ubudiyya wa ma'arij ruhahu wa qalbuhu ya zamo mi'iraji ne hauhawa ne na ruhi da kalbu ila mashahadati rububiyyati zaka kalli Allah kallo irin kallo na ruhi kaga anta abudallaha ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka kaga walaysa yural quddus bil ayni innama bi aynil ama wasahaki walmahaki wadamsi kaga ashe ganin Allah ba da kwayan ido bane ganin Allah da ruhi da kalbi shine yake bada mushahada na rububiyyan ubangiji waye kun anan zai zama huwa wasidatun bainahu wa bainallah shine wasida wasidan nan shine zai zama tsakanin Allah da wannan wasidan wayin kana al-fadlu biidillah tare da an sani fadalan Allah biidillah ahnu Allah yake yuti man yashau Allah yana bada fadalansa ga wanda ya so bi gairi illatin ba tare da illa sai yayi kaza ba wala sababi kuma ba tare da sababi ba ba dan kai kaza bane zan baka kaza billahi illatin wala sababin babu illa babu sababi Allah yake baka kawai Allah ne yake zaban kai baka ba dan aikin da kamar ba babu illa ba sababi zalika fadlullahi yuti man yasha'u kina na'am jalahu wasidatun Allah ya sanya wasida ne lita'addubi saboda ladabi la litaqribi ba dan kusanci ba adabi wannan wasidan adabi ne ba dan kusanci ba wasayyarahu shafi'an sai Allah ya sanya shi shafi'an mai ceto ne liljinayati ga dukkan bangaren laifi la sharikan ba wai suna tarayya ba fil hidayati a cikin shirya ka gani ba wannan wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqi amma a tsarin da ake tafiyan duk wani abu wanda Allah yake saukarwa yana saukarwa ne a hadaran sayyidul wujudi daga hadarin sayyidul wujudi Allah yana saukar da shi a hadarin wanda ya zaba ya so daga cikin bayinsa in ka zaka mutum zai tsira saboda abin da ya nuna maka mutum kuma zai iya halaka saboda abin da ya nuna maka amma ba musharaka bane ba wai tsiransa ba tsiratar da kai da yayi ma'ana yayi aikin Allah bane ba wai Allah ne ba wai mutum ne wani aiki da wannan matsayin ba Allah ne in ka taba abun ba za a barka ba amma in ka bi abun za ka tsira Allah ne ya sa ka ka zamo haka ba tare da sababi ba tare da illa ba ma'ana masoyinsa ne ya zaba ya ce kai masoyina ne kawai kai masoyina ne tunda masoyina ne wanda ya bi ka zai shiga wanda ya saba maka zai shiga bala'i to kaga wannan aiki ne
zaɓin Allah ne, ikhtiyari, la min illatin wala sababi, ba don illa ba, ba kuma don sababi ba. La sharika fi hidayatin, babu tarayya cikin shirarwan hidayatun nurul Qur'an. Shari'a shine hasken Al-Qur'ani, wa dinuhu haqiqatul bayan, addini shine haqiqan bayani, ma izharul burhani, tare da bayyana dalilai ninta. Wa qala shaykhana wa wasilatina wa qudwatina ila Allah, shaykhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu anna bihi, yana cewa ilam ka sani, annallaha subhanahu wa ta'ala, ubangiji ya tsarkaka ya ɗaukaka, ja'ala fi sabiqi ilmihi, tuntuni Allah ya rubuta ya tabbatar, wa nufuzu mashi'atihi, kuma Allah ya zartar cikin mashi'arsa yadda ya ga dama yayi, annal madad alwasili ila halqihi, shi kuma ya tabbatar, haka ya rubuta, min faidi rahmatihi, yana zuwa ne daga faidu, daga kwaranyowar rahman Allah, ya jari fi kulli asarin, a kowane zamani yana gudana, wannan faida, haka Allah ya rubuta, haka Allah ya fi sabiqi ilmihi, haka Allah ya cikin zartar da mashi'arsa, annal madad alwasili ila halqihi, madadi mai saduwa zuwa ga halittansa, min faidi rahmatihi, na kwaranyowar rahmansa, ya jari fi kulli asarin, ma alkhasatul uliya, yana zuwa wajen keɓantattun bayin Allah ne maɗaukaka, min halqihi, daga cikin halittansa, su ne suwa minan nabiyina, daga annabawa, wasiddiqina da siddiqai, faman faza ila asali asarihi, ahali asarihi, idan wani ya guje ga ahalin asarin zamaninka, kace ba ka ba su ahya'an rayayyu, min zawil hasatil uliya, wanda Allah ya zabe su, wannan kyautan ta hannunsu yake bayarwa, sai kace ba ruwanka da su, ba ruwanka da su, wasahibahum, amma faman faza ila ahli asarihi alaha, wanda ya sauri nan nan kenan, faza na bana iradi bane, na ikibali ne, yaje wajen su, min zawil khasatil uliya, mun yarda muna tare da Shehu Tijani, mun yarda muna tare da Shehu Ibrahim, mun yarda muna tare da Shehu Ibrahim Musaddadu, mun yarda muna tare da Shehu Abdul, wayannan duk wanda suka zo irin wannan kyautan, yana zuwa cikin baharinsu, yana zuwa cikin baharinsu ne, a cikin rabon da Allah yake yi, wasahibahum, ka zauna tare da su, waqtada bihim, kai koyi da su, wastamadda minhum, ka samu irin ilimin da suke, faza bi nailil madadil fa'id min Allah, to mutum ya rabauta da samun rabo na daga wannan fadalan da Allah yake ba da kyautan ta wajensu. Allah yana bayarwa, an yadda, in ma ka kiyada dole ka yadda, shugaban ƙasa ba dole ba ne ya zama musulmi, ba dole ba ne, ba dole ba ne ya zama musulmi, amma faidan da Allah yake zubowa tun daga zamanin annabi Adam har zuwa yau, faidan tana zuwa ta hannunsa a kujeran, wannan ya zama musulmi ya wuce, wannan ya zama ba musulmi ba ya wuce, wannan ya sake zuwa ya wuce, Allah bai fasa wannan ba, fi sabiqi ilmi, bai canza ba, to kujeran da ta bayyana ake mata wannan ruwan madadin, to akwai kujeran da take boye,
ana mata wannan ruwan madadin. Gwamnan fili akwai gwamnan boye, shugaba na zahiri akwai na boye, domin huwa zahiru wal badinu ne, wahu bi kulli shay'in alim, kowane abu yana istindadi ne min hazal bahari, min hazal faidu, alfaidu huwa rasulullahi. Akwai wanda aka kauda shi baya ciki? Babu. Waman a arda an ahali asarihi, idan ka kauda kai kace ba ruwanka da gwamnati, gwamnatinka, to su ba ruwansu da kai? Ba ruwanka da gwamnatin kasan ba sai ka yi da su ba, su ba sai sun yi da kai ba? Da Allah me ya amsa, haka ne? Ko kai ko karkai kana karkashin su, kana cikin su, to haka abin yake tafiya, zahiri da bani ne. Mustaganiyan bi kalami man taqaddamu, kace a ai kai gwamnan da ya wuce shine naka, shugaban kasan da ya wuce shine naka, to waliyin wannan zamanin da aka bashi wannan abin da yake kai, wannan zahiri yana tafiya ne a bangaren al-ahya, wanda duk suka tashi sun tashi ne da aikin su, to wanda ya koma can sai kace ba za ka bi waliyin da yake nan yanzu ba, kafi yadda da waliyin da ai baka san Allah ba, baka san Allah ba. Dubi alai bi tabi al-hirmani, duk wanda yayi haka yace bai yarda da waliyin zamanin sa ba, ma'ana bai yarda da gwamnan da Allah ya bashi a wannan zamanin ba, dubi a za masa tamfin na me bi tabi al-hirmani, sai ce duk abin da yake cikin gwamnatin an haramta maka, haka ne. To haka mulkin yake tafiya, zahiri da batinin sa haka yake tafiya, shine Allahu waz-zamanu, Allah shine zamani. Durma ad-dahri kayfa ma dara wattakizul arda kulluhu dara wa durma ad-dahri kayfa ma dara, kariki zamani shine da shine zamani, kariki lokacin da kake ciki shine lokacinka, ka juya da lokaci yadda ya juya da kai. Durma dare kafin madara watakizul arda kulluha dara, ka riki zamanin gaba ɗaya shine gidanka, yanda ka tsinci kanka shine suke cewa wa mal waladu illa ibnu waqatihi, da mutum bai zamo ɗa ba sai ranan da kake ibnu waqatihi, in yau kana duniya to kai da ne, gobe kuma ba san waye da waye Allah zai yi ba, je ta wuce yau dai ibnu waqati, ranan da kake ciki shine naka, na wuce na jiya ya wuce, abinda kai kuskure ka nemi gafaran Ubangiji, yau kuma kana ciki kai kokari ka zage dantse wajen bin Allah, gobe kuma sai mai dogon kwana, haka Allah yake tafin lamarinsa. Wa kana misluhu, misalin wanda yake da da waliyin zamaninsa, ko yake da da annabin zamaninsa, ko yake da yace a yayi da wani annabin da yazo ba wannan din ba, wanda ya wuce arda annabi zamani wa tashri'i, ka koda kai gabarin annabin zamaninka da shari'arsa, mustaganiyan kace ka rike li shara'in nabiyina da shari'an wanda suka wuce, alladhina khalaw qablahu, wanda suka zo kafin shi, fais julu alai bi tabi'ul kufri, da ce masa kafiri, kafara dai da mukafiri. Wassalam. Wa qala fil ara'isi, ba maganin shauti jani ara shu ya fada cikin ara'isi, inda qauli ulaika alladhina hada Allahu,
wayannan su ne wanda Allah ya shirye da su. Allah ya shirye da su fa bi hudehum iktada. Allah ya shirye da su, to da shiryarwansu su kuma suka sa wasu suka zama na'ibobi. Fa bi hudehum muktadi. Da shiryan su da Allah ya fara ba su annabta, to su kuma sai suka yi shiryar da wayanda da suka zo bayan su. Haka abubuwan yake. Ila fi hadhihi al-aya la tasiu al-iradatu illa bi akhadhi min al-aymati. Babu wani abin da yake abin nufi illa bi akhadhi, sai abin da ka karbo min aymatin. Akwai shugabanni sune ar-rusulu wal anbiya, ko ala tara buku ga kaifa nazar al-mustafa sallallahu alaihi wasallam fi zubanta min asabi, ya manzon Allah yayi kallo cikin sahabbansa, ya manzon Allah yayi kallo cikin sahabbansa. Fa qala alaihi salatu wassalam, sai manzon Allah ya ce itadu bil ladaini min badi, ku yi koyi da wayannan mutane biyu min badi daga bayana, su ne wa Abi Bakarin wa Umara. Manzo Allah dai kalla abu ne cike nan. Ala tara kaifa nazara al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama fi zumratin min ashabi, ya zabi wasu ya ce ayi koyi da su. Rajulu falasul iktidau, baya yiwa. To kaga ai annabi annabi ne wanda ya ce ayi koyi da su, kuma ga suna alaikum bi sunnati wa sunnatal khulafa'ir rashidin, ai yayi ishara abu alaiha bin nawajizi. Abubakar ya zama annabi ne? Ba annabi bane. Umar ya zama annabi ne? Usman ya zama annabi? Ali ya zama annabi? Amma an yi ishara a kansu daga ku lura da su, saboda abin da yake kana na zuba musu. Sai ka ce ai kai ba annabin ba, ba ruwanka da kowa, ai ka ebo kanka bala'i. Ka ebo kanka bala'i. Balasi ulikti dawu, ba a koyi illa bima sahad bidayatu, sai wanda farkonsa yayi kyau. Wasalaka suluku sadati, ya shiga hanyar mutanen kirki. Wa asara fil barakat, ya kuma yayi ta'assuri da albaraka na shuhudihim, ganin su. Ala tarara al-Mustafa, buku ga manzala sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa duba liman ra'ani, farin ciki ya tabbata ga wanda ya gani ba. Ai ya fada duba liman ra'ani, kaga manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce hayrukum qarni, kaga me ma'anar haka hayrukum qarni summa alladhina yalunhum summa alladhina yalunhum, kaga qarni allazi ra'a rasulullahi wa amana bihi, shine ma'anar abu duba liman ra'ani, ganin shin irin kowane irin gani ne, amma abin da ya cike nan duba liman ra'ani, farin ciki ya tabbata ga wanda ya gani. To wane irin gani? Har ganin da Abu Jahal ya mar, har ganin da Abu Lahab ya mar, har ganin da Ashi ya mar, har ganin da Wa'id ya mar, har ganin ba wannan ganin ba, amma ma'anan ganin imani, na ganka na yadda da kai, ban ganka a maganin wato yatima Abu Dalibin, wannan shine ma'anan ganin. In kace kuma hadisin dai gashi bai bambanta ba, amma haka abin yake kuma, saboda in hadisin ba hakan yake nufi ba,
to kowa ya shiga kenan. To kun ba za a iya bambancewa ba, amma dole mahamilin hadisin abinda zai baka kenan. Ai faza man asartu fi ru'ati, ya rabota wanda aka zabe shi cikin ganina inta. Qala sahili, imamu sahili ya fada fi bughati saliki, a cikin bughati saliki, innal maqsud al azami min al shari'ati, menene manufa mafi girma a cikin shari'a? Huwa tadhhirun nafs, shine tsarkin zuciya. Tsarkin zuciya shine asalin maqsud, abun nufi na shari'a. Abun nufin shari'a shine tsarkin zuciya. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, sanin Allah shine Allah, annabi Muhammadu shine manzo Allah, wannan shine tsarkin maqsudul azam fi shari'ati kenan. Kaga ashhadu an la ilaha illallah, ai an ce ashhadu an la ilaha illallah, ai kaman an gama ko? To amma ba cewa ashhadu anna muhammadar rasulullahi ba, bayuwa. To ashe ashhadu anna muhammadar rasulullahi shi ake kokuwa a kansa, wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi shedawa cewa annabi Muhammadu manzon Allah ne, shine asalin abin da ake nufi in ka yarda da annabin shi kenan. Shi yasa wasu malamai suke cewa duk lokacin da kace ashhadu anna muhammadar rasulullah ka musulunta, amma an kace ashhadu an la ilaha illallah ba ka musulunta ba, saboda dama ba musu cikin la ilaha illallah. Dan koda kafirai ne, walayin salahum man khalaqa samawati wal ard la yaqulanna allah, inda zaka tambaye su waye halicci samai da ƙasa, sai da sai Allah ne. To shikenan sun yarda Allah ne. To annabi Muhammadu ai dagajin anan rikicin yake akan manzo Allah. To ashe annabi Muhammadu shine asalin imani, ashe annabi Muhammadu shine musuluncin, ashe annabi Muhammadu shine komai na dan iskan da yake ganin ba wanda ya ayo ɗan iska ne kawai. Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Wannan tatahirun nafs, tsarkin zuciya, min kuduratin, daga dukkan illoli, muta'alliqatil jismi, wanda ya rataye da jiki, bitasketi, wajen tsarkaka, an awsafi zamima, ka fita daga cikin zargi, awsafi zamima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine da kowane laifi ka zo, ma dama ba shirka ce ga Allah ba, da kowane laifi ka zo, ma dama ba shirka ne ga Allah ba, da kowane lokaci ka zo, ma dama ba shirka ne ga Allah ba, manzo Allah zai cece ka. Shi kuma hadarin sayyidina rasulullahi, da kowane laifi ka zo, ma dama ba ganin illan annabi Muhammadu ba, da kowane lokaci ka zo, ma dama ba ganin laifin manzo Allah ba, shi kuma Allah zai cece ka. Amma idan Allah baya son ya maka rahama, to zai hada ka fada da annabi Muhammadu, dama shine mai ceto. Daga zaran kaga annabi bai isa ba, to shikenan ka kadi har illa ma sha Allah, domin ba yadda za a yi, ba yadda za a yi ka taba martaban sai na rasulullahi ka sha, baya yiwuwa, Allah baya yafewa. Kamar inna lillahi ghafiru an shurka bihi wa ghafiru ma duna zalika liman yasha'u, to haka nan a martaban sai na rasulullahi Allah baya gafarta ka taba manzon Allah, domin da yana gafartawa, da ya gafartawa Abu Lahab. Farin cikin Abu Lahab na lokacin samuwan annabi Muhammadu, wannan shine ya amfana
ya yi farin ciki da samuwarsa ya amfana. Amma tun da ya dawo ya yake shi, wannan yakan da ya yi, Allah ya ce shi kenan sai ka shiga wuta. Kuma ga shi ɗan uwan mahaifinsa ne. Wannan shi ne. Kuma an haɗa surkunta ma tsakani. Domin ‘ya’yan sai na Rasulullahi guda biyu duk ‘ya’yan Abu Lahabi sun aure. Sun aure su. Da Utbata da Utaybata. Amma dukkansu sun shiga wuta. Sai Mu'tabu ne shi ne kawai ɗayar ruwaya wanda ya musulunta. Allah kiyaye ba a taɓa annabi a kai, saboda haka a daina tallan taɓa manzo Allah ba ya yiwa. Wata halliyatu bi awsafil hamida, mutum ya yi ado da siffofi na godiya, kaga ka fita daga zammu ka koma hamdu. Hatta tasilu ila ma'rifatillahi, har mutum ya sadu zuwa ga ma'rifa ta Allah. Wa haza shi kuma la yakunu, baya kasancewa illa ba'da ma'rifatin nafsi, sai ka san me aikin da ranka yake. Wa ma ubari'u nafsi innan nafsa la amarta bisu'i illa ma rahima rabbi, sai ka san nafsu, ka san shaidanu. Wa halifun nafsa wa shaidana wa asihima wa yinhuma mahadaka nusi fatahimi, da nafsu da shaidanu, kullun duk lokacin da nafsu ta yi ma magana ya kamata, yanzu kullun ka fita nafsu za ta baka shawara, nafsu za ta baka shawara ya kamata ka yi kaza, ya kamata. Da ita da shaidan haka suke, a haɗe suke wajen ba da shawarwari. Allah ke yi, dole sai ka samu wanda zai raba ka da illansu. Wa ma'rifatu ilalha, da sanin illolinta, ala ikhtilafiha, ga sabawansa, al-mufradu min dhalika wal murakkabu, mufradi guda daya, min zalika daga ciki, wal murakkab ko murakkabi wanda yake hawa-hawa. Wa ma'rifatul adawiyati, da sanin magani, wal aghziyati, da abincin da zaka ci dole ka sani. Wala yahkumu zalika illa ar-rabbani, ba kowa ne yake hukuncin wannan ba sai ar-rabbani. Ar-rabbani shine mai rainin zuciya, shine ma'anan qudubur rabbani. Allazina wara Allahu badinuhu, wanda Allah ya haskaka badinansa bi me, allazi bi anwaril ma'rifati, da hasken ma'rifarsa. Wa hassahu, Allah ya kebance shi bi asari hikimatihi, da alamomi na hikimansa. Wa talahu, Allah ya masa itala'i ala asrari shari'ati, a sirrin shari'o'in da Allah ya yi. Wa waqafahu, Allah ya tsaida shi ala ma'anil kitabi, ya tsaya akan ya fahimci ma'ana na alkitabu wa sunnati. Me ake nufi da alkitabu, me ake nufi da sunnatu? Wala yakunu zalika, ba kowa ne haka ba, illa mimman salaka dariqa din, sai wanda ya hada hanyar addini. Kaga maqamud din salasa ake nufi, ba mutumin da yake tafiya akan falle daya ba. Ka san islamu, baka san imanu ba, baka san ihsanu ba, ka san su amma a baki, amma baka iya bambance wannan shine islamu ba. Shi yasa ake cewa mutane yan dariqa ce musu kafirai, saboda rashin sani. Kai kana ganin musulunci ne yin haka, kuma ba musulunci bane.
saboda musulunci, abin da ake kira musulunci, sai ka hada maratib. Wayannan maratibin Islamu kawai, sunan Islamu yana da martaba uku, imanu yana da martaba uku, ihsanu yana da martaba uku. Wannan martaba uku shine yake hada, sai an samu tis'a wa tis'una, da shine yake tafiya a lissafi, sai ya hada. Kuma yana shine a cikin anwarul qalbi ma'rifata hawalin nafs, ya fada maka daga waje kaza ga gunda zaka je, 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 sai ka hada tis'a wa tis'una isma, suna ya 99 shine zaka shigar da tawakkulu, targibu, haufu, duk anan ne zaka shigar da shi. In kai zagaye ka je ta wani guri, kai ka nemi sani ka sani, amma kuma ba haka ainihin abun yake tafiya a shiyaki ba. A islamun imanun ihsanun ne, a haka yake tafiya. Allah ya sanar da mu manzo Allah. Amin sallallahu alaihi wasallam. Waqada manazilus salikina, to shine manazilin. Daga wannan shine qada manazilus salikina, zaka yanki manzili na salikina. Kace me ya khawfu? Menene khawfu? Menene hidaya? Menene kaza? Meye kaza? Meye kaza? Meye kaza? Duk sai ka bi su kafin ka san me Allah yake nufi da abin da yake nufi. In baka yi haka ba, to da saura aikin mutum bai kai ba. Wata khallasa min nafsihi ala yadai warisul ukhra, sai mutum yayi takhallusi min nafsihi ala yadi warisun ukhra, akan hannun wanda ya gado warisun, hata sara ala bainatin min rabbi, har sai mutum ya zamo ya fahimci komai daga Ubangiji. Wa Allahu ta'ala, Allah ya halifanta da shi li hidayati gairi, wa hassau ya kebanta shi bil quwwati, da ƙarfi, al-muqtadiyati, wanda yake hukunci li zalika ga wannan, wa hasala lahu al-izni sahih, ranan ne zaka je an ce ga abu kaza ga abu kaza, amma sai wanda yake da izin al-khas, ga abu kaza ga abu kaza, amma ka nema a wajen mai izini kaza. Zaka ga kaman zagaye ne an bi ta baya, amma sai ka shiga wannan bangaren tukuna ka gane. Na'am. Min qudwatihi, ko wasallahu al-izni sahih as-sarih fi dhalika, ka samu izini sahih sarih a bayyane. Min fi dhalika, cikin wannan. Min qudwatihi, daga wanda yake jagoranci. Wa mahama kasura, duk lokacin da mutum ya takaita an awsafi daga siffa, fa innahu ma'ludun, ya zamo mai illa ne, ya taju ila tabibi, zai buƙatu zuwa ga doctor ya dibuhu, wanda zai masa magani. Wa rubbama zai yi baqiya fihi min baqayatin, zai wanzu daga cikin wanzazzu, ma la ya hadu min al-galadi, abinda bai wufanta ba na daga galadu, fadawa nan ka koma nan. Faqad arafta tabibu, to a doctor kuma ya san komai, wal waris kamili, in ka kawo wajensa ka zo da ciwo, to shi kuma ya san irin maganin da ya kamata ya baka. Waqad yas'a warisan, ana samun mutum ya zama warisan man hasala ala ba'dil awsafi, wanda ya shiga cikin wani ba'd na sifa, al-mazkuratu, abun ambato bi nau'il majazi, da nau'i irin da abin da ake cewa ya halatta. Lakin sai dai manfa'atu maqsuratun ala nafsi,
amfaninsa ya takaita ne kawai akansa. Wakadi yan tafi bile kalilu, zai yi waɗansu mutane kaɗan su amfana da shi. Wa mal intifa'u la kasiri, idan mutum zai amfanar da yawa fala yakun, ba zai kasance ba illa min warisir kamili, sai dai ka samu izini daga alwarisu alkamilu allazi rasakha ilmu, wanda kafasa ta dogari ta tsaya cak a cikin ilimi. Allah ka bamu. Waqawa aqluhu, kuma zuciyarsa hankalinsa ya karfafa. Wata daharat nafsahu, zuciyarsa ta tsarkaka. Wasadaqat firasatu, in ya fadi magana za a ga abun a fili. Wata raja rayuhu, rayinsa ya zamo ko an tafi. In an fada ma abu, in ka kauce ka gudu sai ka dawo kan abun. Wasamat fidanatu, kuma kwakwalwarsa kaifin fidanarsa ta ɗaukaka. Wamtaha hawahu, ya share son zuciya. Wanshara sadaruhu, zuciyarsa kirjinsa ya budu. Bi anwaril ma'arifi, da hasake hasaken sanin Allah. Wa nafatil asrari, da nafa na sirri. Wa akhadha an shayhin, ya karɓi izini daga shayi. Warisun bi hadhihi sifati, wanda ya gada irin wannan siffan. Wa azana lahu, an masa izini. Fi intisabi, wajen tsayawa. Lil hidayatil haliki, saboda kowa in kaga. Yanzu misali me ake cewa shaudairu, lisanun, ana ce masa lisanul hadaraji. Lisanul hadaraji izini ne. Akwai wanda duk wanda ba a bashi izinin yin abu ba, ko wannan karatun izini ne. In ba izini ba za ka yi abu, ba zai yiwu. Ko miskalar zarati ba zai yi ba. Amma in an baka izinin ka yi, shikenan. Izinin yana zuwa ne daga masu shi. Ana samunsa a ruhaniya, ana samunsa a mubashara. Ana samunsa a ruhaniya, gwargwadon ƙarfinka a wajen Allah. Gwargwadon kuma wanda kake istindadi a wajen shi. Ina ne kake samun madadi? Ga yanda abun yake. To, ka san yanda kake samu ko baka sani ba? To, yanda kake samun madadi ka kiyaye, to madadin zai zo maka, zai hada maka. Har in baka gane ba ma, sai amma dukan da ka gane, sai an dawo da kai kan hanya. Amma ba haka ba zai yi wa, ba ya yi wa. Wannan karatun da izini ne ya sa ake yi. In ba izini, wallahi ba zai yi wa. Komai sakala zarati. Ana fara karatun, sai dai ka ji shi a zaure, ba a yi shi a duniya ba, ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Ana ji wani shashasha ya ce zai yi karanta. Zai karanta jawar lumani, har ya sa rana. A karanta muji. A yi a saka a duniya muji, mun masa gyara. In aka yi a saka, mun kuma mu gaya masa to ga gyara. Ya san cewa mu namu ba irin yanda suke ba ne. Larabci ne, doron larabci yake ha. Kuma ba haka karatun yake ba. Ba doron larabci za ka hau ka yi karatun, ba haka abin yake ba. Ba kuma hawa, ba iska ba ne ake bi, ba haka ba ne. Kuma ka zauna ma yi yun ka ci gaba da yi ƙarya ne, ba ka isa ba. Sai an ba ka izini. Kuma sai masu izinin sun ba ka. In kuma an ba ka, to a ba ka. Mu kuma mu saurara, mu ji ka. Sai mu gane
kana da uba irin namu idan baka da uba irin namu ba kai sa bane saboda ba masharbin ka bane ba gidan ku bane ba hauka bane kome yadda kai ba za ka ba zai yi ba ne za kai ba da madama ka kuma zamuji yadda ka fada me kake nufi da kaza sai mu kira ka mu gyara maka ga yadda abin yake sai mu ji abubuwan ba haka ake nufi ba yadda ake nufi kawai yanda mutum ya bushe iskansa ya sha giyansa na tunaninsa ko ana mar kabarbari ya tashi ya yi magana ba haka abin yake ba wallahi dole ana neman waɗansu sifofi da za a sa ka aikin akwai abubuwan da ake nufi sai a sa ka aikin ba wai dan kafi kowa ba ne a wannan maganan farko zalika fadlullahi yutihi to amma a cikin manyan shawun bila sababin wala illatin ba wani aiki kai aka zabe ka ba ba kuma wani illa ne da kai wanda ya saba zabe ka ba a kawai yin Allah ne yadda ya ga dama ko yakin kansa to amma akwai wakilai akan aikin akwai wakilai ha Allah ya taimake mu wazana lahu fil intisabi lil hidayatil haqi ai masa izini na wajen tsaiwa lil hidayatil haqi wajen shiryar da halitta bi tahlisi anfusihim min ilaliha dan ka kebe ka fitar da mutane daga nafsu da illolinta wa hazi wannan hiya wirasatul haqiqati ita ce wirasa ta haqiqa fa alayka ya kamata ka sani bittikhazi man huwa bi hadhil awsaf ka rike wanda yake da wannan izinin wanda za a yi masa wannan izinin al qudwatu wal wasilatu ka rike shi zamu qudwa ya zamu wasila ila Allah ta'ala zuwa ga Allah fi khulasi nafsika cikin tsarkakan kanka wada haratiha da tsarkake son zuciyarka wali tamlikihi zimamul hukumi sannan a mallaka masa zimam na hukunci alaiha min ghayr tiyabin babu kokonto wala tawa'in babu jinkiri wala itiradin babu kau da kai biyan ya kuna bainahu ka zamo a wajensa kalmayyati bayna yadi gasili kaman mucece a gaban wanda ake wanke shi wa qadqalu sun ce man qala li shehi lima in ka ce wa shehinka dan me in ka ce wa shehinka dan me ka faɗa haka faina wulayen tabobi ba za ka amfana da shi ba shehinka ya yi wani abu ka ce madan mai kai kaza haka to ba za ka amfana ba an haramta maka wakada alaman Allah ta'ala hajjil fa'ida kuma wannan abun ubangiji shi ya fara nuna mana wani tsarin bi isharatin ilaiha a cikin isharar da yi fi qissat Musa ma'a Hadir alayhis salam a cikin isharar annabi Musa tare da Hadir zamu tsaya nan insha Allah kofi Anwar al-Qudisiyya kenan اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحج الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العزيز صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكاء وعين الأحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتح. Thank you.
D'accord.